أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar alhamis 9 ga watan ramadan Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 wanda yazo daidai da 22 ga watan April miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul Naml karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 384 a kuma ƙarshen aya ta 85 fadan sama daukakin sarki wa waqa'al qawlu alaihim bima zalamu fahum la yantiqun wanda ayo bisa ƙarfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan doron aya ta 86 ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون إن شاء الله الله رحمه الله لا فيها ألم لا شر ولا فيها لا شكر بأمانة إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون ويوم ينفخ في الصور فأفزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله نعم وكلنا kalada ɗan uwa idan mun manta ba jiya mun ji wani sharadi da Allah ta'ala ya shardanta cewa duk lokacin da kalmar azaba ta tabbata akan bayi Allah ya ce za mu fitar musu da wata dabba a ban ƙasa wacce za ta rika yi wa mutane magana a lokacin da hakan za ta faru mutane sun kasance ba sa sakankancewa game da ayoyinmu Allah ya ce kuma ka tunatar da al'umma ranar da za mu tayar za mu tattaro daga cikin kowace al'umma za mu fito da wani tarin jama'a daga cikin waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu ga suna ana haɗa kansu waje guda sai sun haɗu cif da cif Allah ya ce har lokacin da suka zo gabanmu Allah zai masu tambaya ta keke da keke cewa shin ku ne kuka ƙaryata ayoyina tare da cewa ba ku san haƙiƙanin ma'anar ayoyin ba ba ku kewaye da ilimin sanin abinda ke cikin Qur'anin ba amma kuka ce ba zai yi addini ba ko baya addini ko kuwa dai me kuka aikata tunda ba ku aiki da Al-Qur'ani ba
Allah ya tabbatar mana cewa wannan ranar kalmar azaba ta riga ta tabbata kan waɗancan kafirai da suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basu yi aiki da sakon da yazo musu da shi ba saboda zalincin da suka yi ba su iya cewa uffan tashin karatun mu a yau shine Allah ke ga mana alam yarau shin wai al'umma ba sa dubawa su ga cewa anna ja'alna al-laila mu fa mu ne muka halitta musu dare ga mu cikin sa alhamdulillah dan me aka yi daren Allah ya ce mun yi shi ne li yaskunu fihi dan al'umma su samu cikakkiyar natsuwa a cikin shi wannan dare wan nahara ga kuma wuni mubsira mun yi shi dan ya zama lokacin da ake gani garau a kuma fita a nemi abin da za a rayu yanzu dai kaga muna karfe 9 da kimanin minti 6 da an samu wasu awoyi guda 3 nan gaba to kaga daren ya dan fara nisa kenan haka samu awa 3 kaga ana maganar karfe nawa kenan karfe 10 11 zuwa 12 har a zo gidan 13 14 ma'ana an je gidan karfe 1 na dare karfe 2 karfe 3 to alaji dare kuma yayi dare a wannan lokacin natsuwa tayi natsuwa wasu kam sun gafala wasu kuma basu ma me suke yi ba Allah ya ce inna fi zalika lalle a cikin lamarin hore dare da kuma wuni la ayatin akwai ababan kula amma ba ga kowa bane qaumi yu'minun sai ga mutanen da suke da imani Allah ka tabbatar da mu cikin su sai Allah ce wa yawma yufaqu fi sur ka tinatar da al'umma ranar da za a yi busa a cikin mabusa ko ran da za a yi busa a cikin jukkuna ko ran da za a yi busa a cikin kaho ka gane ai fa idanu qirafin naquri Allah ya kai mu da imani a wannan rana Allah ya ce fa fazi'a man fis samawati duk wanda ke cikin samai wa man fil ardi duk wanda ke cikin kasai zai tashi aiki zai firgita illa man sha Allah sai dai wanda Allah ya so shi kadai ne bai samu kansa cikin wannan yanayin ba wane ne man sha Allah dinnan Allah shi ya san kowa mu dai ba mu sani ba wa kullun Allah ya ce dukkanin bayi atauhu an takaita kenan wa kullun atauhu ka gane ai wa kullun atauhu ko dakhirin Allah ya ce wa kullun atauhu dakhirin dukkanin bayi za su zo Allah subhanahu wataala a matsayin kaskantattu dolen su su miƙa wuya bisa tsarin da Allah subhanahu wataala ya tsara musu Allah ya ce wa taral jibala a wannan rana ran da kiyama za ta tsayu za ka ga duwatsu tahsibuha jamidatan tahsabuha jamidatan hasiba ya hasabu ko hasiba ya hasibu duka yana shiga babunan guda biyu babu hasiba ya hasibu ko hasiba ya hasabu shi da matsarin sa kenan tahsabuha jamidatan kana tsammanin duwatsu suna nan da kwarin su katakam yadda ka san su a gidan duniya Allah ya ce alhali kuwa tinin tini Allah ya canza masa zubi wahiya tamurru marra sahab Allah ya ce alhali duwatsu sun wayi gari suna shudewa irin ta girgije ko gizagize yadda girgije ke tafiya tududududu hakan nan har yabi iska kaga babu shi to haka ranar kiyama Allah zai yi da duwatsu kamar yadda Allah ke ga maka yas'alunaka 'alal jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta ranar Allah zai sheke duwatsu ya nike su wa busatil jibalu basa kenan a sheke ko a nike duwatsu nikewa fa kana tahaba amman basa ta zama tamkar kura abin shekarwa Allah ce suna Allah wannan fa aiki ne irin na Allah subhanahu wataala alladhi atqana kull shay wanda ya kyautata dukkanin wani abu da ka gani to a hakan shine daidai sa a hakan kuma shine kyawun sa idan aka canza masa tsari to zaka ga an lalata shi innahu lalle shi Allah subhanahu wataala khabirun bima tafa'alun zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa dan akan irin sa ake komai Allah ka samu ji kyakkyawan labari na'am من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون نعم ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون إنما
Allah ya cika lada. Allah ce a wannan rana, ranar alkiyama kenan, man jaa bil hasana, duk wanda yazo da kyakkyawan aiki Allah ka samu ne. Falahu khairun minha, Allah ya ce yana da alkhairi, wanda yake kan alkhairi, alkhairi kan alkhairi, kai kwara daya za a baka lada guda goma. Kaga idan aka ninninka abin na da tarin yawa. Wahum, su waɗannan da suka zo da alhasana ran da kiyama za ta tsayu, min faza'i yawma idhi, min faza'i, min faza'i an rage me wasali kwara daya, min faza'in yawma idhin aminun. Allah ce saboda furgicin wannan rana, eh, su za su zama cikin aminci, cike da aminci, ba za su samu kansu cikin rikita-rikita ba. Allah karka tashe mu cikin rikita-rikita. Ko ne gidan duniya aka ce ka tashi cikin rikita-rikita, ya akwai matsala. Ce yaya wane ce kai wala ana cikin rudu. To Allah ka raba mu da rudu. Ko ne gidan duniya Aliji a ce an je aikin haji, passport ɗinka ya bata. Passport ɗinka ya faɗi a ramma. Ka o ana sauka airport, ina an je Jidda, ina iya, ina kowa ya kawo passport din shi, ka san daga nan sai ya karba mota ma ta hanyar passport din ka za a amfana da shi, ka zo kayya kayya da ka shige ya zo a tattare. Kun sauko daga jirgi, an zo an shiga mota, ana karban in abin nan, passport ina naka? Ci wallahi babu. Babu, eh babu. To yaya rikici ya zo a Alhaji? Kuma ai sai a saba Alhaji baka taɓa zuwa ba, wani shine zuwan ka na farko. Kaga samu kaga rashi, ilal azima kaga rikici, kaga hatsaniya da kayya kayya. To ko nan gidan duniya aka ce mutum ya saba ya fada cikin furgici da hayaniya, ai ya samu matsala. Ballantana lahira, inda kowa nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake yi. Allah ka amintar da mu a wannan rana. Allah karka tashe mu cikin firgici. Allah karka tashe mu a tsorace. Allah karka tashe mu a rikirkice. Allah ka tashe mu a kammale, a cure, a dunkule, a natse. Babu wani firgici tare da mu. Allah ce man jaa bi sayyi'a, duk kuwa wanda ya kuskure ya zo da mummuna, ma'ana akasin hasana. To ire-iren waɗannan Allah ce fa kubbat wujuhuhum finnar, tinintini za a kifa, za a jefa fusakunsu. Aka ce an jefa fuska, ai mai fuska ne aka jefa? Allah ce za a jefa, za a jefa su, za a kifa su, za a tabbatar da su finnari, a cikin wuta. Allah ce hal tujizauna, za a ce su shin wai kuna ganin za a saka muku da komai? Ai ba za a saka muku da komai ba, illa ma kuntum ta'malun, face aikin da kuka kasance kuna aikatawa shine za a saka muku da shi. Allah ka samu aikata kyakkyawa. Allah ta'ala ya gaya manzansa, ya ce ka gaya musu innama umirtu, abin sani kawai ni din an umarce ni ne da an a'buda, in bautata wa rabba, ubangijin hadhil balda, wannan gari Makka kenan, wanne allazi harramaha, wanda ya ba wa Makka kariya, ya ba ta tsaro, ya tsare ta daga abokan gaba, lokacin da su Abraha ta, ko an ce shine ya zo da giwayaye zai rusa Ka'aba, lokacin da Abraha ta ya tunkaro Ka'aba da niyya zai rushe ta, da ya zo sai ya ci karo da ƴan dabbobi na Abdulmuttalib. Shi kuma Abdulmuttalib lokacin shi ne sarki na na ita abin din Makka. Saboda haka sai ya tattara waɗannan dabbobin ya riƙe, ya ce ka gaya masa na zo zan yaƙi Ka'aba kuma na kama dabbobin. Shi sarki da ya zo ya ce a tuni na zo ne, aka ce ka zo da me? Ya ce na zo ka bani dabbobina. Ya ce to Ka'abar fa? Ya ce a ni ba wannan ba, wai ita ce alaƙata. Ka'aba tana da mai ita wanda zai kare ta, ni kuma dabbobi ni ne ubangijinsu, za ka bani dabbobi, Ka'aba kuma na baka da mai ita. Haka tarihi ya ce. Eh, ka gane ai? Yanzu a ce duk girman ɗakin kai ba ruwanka da ɗakin ma ta dabbobinka kake ci? To ai kowa yana ji da bawansa ne ai. Ya ce wannan dabbobin suna da ubangijinsu, wannan ɗaki ma na da nashi ubangiji, ni ne ubangijin dabbobin, a bani kayana, shi kuma ɗaki na baka da mai shi. Aka ce kuma haka Allah ya aiko aka masu Abraha ta,
Abraha ta ka gane shi Abraha ta nan da yazo daga Habasha daga yazo to shikenan dai wannan wani tarihi ya shiga babun tarihi kenan ka san shi tarihi daban kuma Qur'ani daban darussa ne masu zaman kansu sira ilimi ne mai zaman kansa hadisi ilimi ne mai zaman kansa Qur'ani shi ma ilimi ne mai zaman kansa kamar da fiqihu shi ma ilimi ne mai zaman kansa in ka kalli abin da ya shafi akwai ulum mabambanta to shi ma tarihi aje mai wuri ake na musamman masu tarihi ne sun kawo labarin Abrahata yayi kaza yayi kaza yayi kaza yayi kaza amma hakikanin abin da Allah ke so ya ga maka ita fa Makka Allah ne ya bata kariya tun talin tali tun asalan babu wani da da ya isa ya kawo Makka hari ya nasara masu jarabawa su yi ta jarabawa duk koran da aka ce an samu akasi sun je inda suke sa ran za su je to kuma su saurara abin da zai faru ai yanzu kaga akwai sa'insa tsakani ta Saudiya da wasu kasashe duk da abin da ya jaza sa'insar ba wani abu bane face yahudanci ne da kristanci nasara ne yahudawa ne suka kulle kulle suka hada rikici duk wanda Saudiya ke fada da shi yanzu ka bi da kyau zaka samu ba arne bane marar sallah kasashen da suke fada da su ba arna bane marasa sallah suna fada ne da Yemen Yemen in ka kalla musulmai ne dukkan ta musulmi ne kuma a Yemen din da wani bangare take fada suna fada ne da waɗanda suke bin mazhabin Shi'a kawai wani abu ne na bangaranci ko kungiyanci har a wayi gari yau kaji an ce wai an kai hari a ina a Makka ana kawo hari a ce an kawo hari a Makka amma idan mutum na cin kasa yake ya ta shuri duk inda zaka auna ka kai harin ka kai hatara da Ka'aba taba Ka'aba ba karamar fitina bace wallahi duk wanda yayin ya tinkaru wannan yankin da ma wani mummunan kudiri sai Allah ya ga bayan sa ballantana har yaje da ne zai rusa wannan dakin dakin yafi karfin mai karfi duk karfin sa Allah ta'ala ya ga manzo Allah yake ga ma duniya cewa ni an umarce ni in bautata ma ubangijin wannan gari allazi harramaha wanda ya kare wannan gari na Makka ya hana duk wani mugu yayi nasara akan garin kuma dama walahu kullu shay'in dukkanin komai da ka gani mallakar Allah subhanahu wataala ne wa umirtu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace an umarce ni an akuna minal muslimin in kasance daga cikin musulmai dan uwa kar ka fita da'irar musulunci diye da za a juya a juya a kada a tankada a raya duk inda za a yi kai kace kai ne musulmi ne eh to ai kowa musulmi ne dan wani bangare kace cikin musulunci musuluncin a ina a cikin musuluncin da kai waye musulmi daga musuluncin nan dan uwa kar ka kawo da zaran kama kanka wani suna ba musulmi to Allah ya sawwaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kiran kansa dan wani bangare ba sai dai musulmi bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni wa an atlu wal qur'ana an umarce ni in karanta alqur'ani eh manzon Allah abinda aka bashi umarni ya karanta shine me shine alqur'ani idan zaka yi koyi da manzon Allah kai ma ka karanta alqur'ani faman ihtada duk wanda ya shiriya ya bi koyarwar alqur'ani fa innama yahtadi li nafsi abin sani kawai yana shiriya ne dan kansa wa man dalla wanda ya bata fa fa qul Allah ce to ce ne innama ana minal munzirin abin sani kawai ni ina daga cikin masu gargadi ne ina alayya illal bala ba abinda aka kallafa min face isar na kuma isar Allah ce wa qulil hamdulillah kace dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala sayurikum ayatihi fata'rifunaha kuma da sannu Allah subhanahu wataala zai nuna muku ayoyinsa za ku gane su da kyau da kyau وما ربك بغافل عما تعملون amma dai ka sani ubangijinka bai zan marabka ni ba game da abin da kuke aikatawa Allah ta'ala ka samu aikata daidai surar ta kare mai ayoyi 93 fata abin da muka karanta ya zanje ki Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa sura ta gaba ita ce suratul qasasi suratul qasasi makkiyatun wa تلك آيات الكتاب المبين
النبي ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. الله يشفع لك. سورة القصص. خير جن قصص جمعنينا قصة إنك قصة لاباري قصص لاباري ونن سورة ذات بامو لاباري قصة ذا قصة تامانة النبي موسى عليه الصلاة والسلام كما قصة باوي إرغة جيراب دوغوا سمباليليا يا أكي وجن باين آهي في موسى يا أكي يا أكي يا أكي باين يا جرما يا أكي باين يا ذو منزو da yazo ya zama manzan yaya aka karke tsakanin sa da Fir'auna yaya kare tsakanin sa da waɗanda suke tare da shi wannan shine abin da zamu ji a cikin wannan sura insha Allah ta'ala kuma suratul qasas a jerin surun alqur'ani daga fata wannan sura ita ce ta 28 kuma yar makka ce tana da ayoyi 88 fata abin da zamu karanta cikin wannan sura na alqasas Allah ta'ala ka sai zan daidai kuskure da zamu saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bayar na ayi Allah ka bamu ikon aiwatarwa hani da zaka hane mu Allah ka bamu ikon hanuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai zan fara wannan surata al-qasas fata Allah ka yi mana rahma ka ji gan mu Allah ya bude surar da harufa kwara uku ta si waɗannan rufa ƙwara uku Allah shi fa kowa sanin me yake nufi da su amma dai abin da ya kamata kai ka gane shine tilka ayatul kitabil mubin Allah ce waɗannan fa da ke gabanka ayoyi ne na alqur'ani wanda yake cike da bayani alqur'ani akwai bayani idan kaga an fassara maka alqur'ani baka gane ba to kana da damuwa kai amma in dai lafiyar kallau baka da matsalar komai to babu yadda za a karanta ma alqur'ani baka gane ba dan uwa mu bi alqur'ani sau da kafa akwai wa'azoji masu tarin yawa a ciki akwai tunatarwa mai tarin yawa a ciki akwai fadakarwa mai tarin yawa wallahi in dai kaga an bude alqur'ani an karanta an tashi baka gane komai ba to ka bincika shin wanda ke karanta ma alqur'anin da gaskiya san shi idan har da gaskiya san alqur'anin tabbas ya sani to kai ka binciki zuciyarka menene damuwarka kai me ke faruwa da kai dan babu yadda za a yi a ce zuciyarka lafiyar ta lau kuma a karanta ma alqur'ani ka kasa fahimta zai yi wahala shi alqur'ani littafi ne wanda yake cike da bayani inji Allah na daga bayanin da qur'ani ke kunshe da shi ga yanin zamu ji wasu Allah ce natlu alayka ya rasulullah mu ne muke karanta maka min naba'i musa wani abu daga cikin labarin Musa dan ba duka bane wani labarin mun jiyo shi baya wani labarin zamu ji shi anan gaba wa fir'auna da kuma labarin fir'auna kuma labari ne bil haqqi labari ne gaskiya dukkanin abin da kaji babu shakka game da shi muna bada wani labarin ne le qaumi yu'minuna ga masu imani me imani ne kawai ke yadda ya aminta da cewa an yi to yaya abin yake Allah ce gashi nan zamu labarta maka an yi wani katin kafiri mai mulki sunansa Fir'auna a wani zamani can da dadewa an yi wani katin mai mulki gagarumin hamshakin mai mulki babba amma wani yake azzalimi kafiri sunansa Fir'auna Allah ce ga maka inna Fir'auna lalle Fir'aun ala fil ardi kaji ala tamalu eh talamalu ko ba ala me ya araba akwai ala wacce take da ya ara wacce take nufin akai ko ala akai wacce ita na daga cikin huruf huruful jarri wanda suke nuni zuwa ga wuri in ka ce ala akai misali to ita wannan ala fi'ili ne ala ya daukaka madin sa kenan mudari sai sai kasance ya alu yana daukaka me masdarin ya kasance uluwan ala ya'lu uluwan alla ta'lu alayya
واتوني مسلمين والا تعلوا على الله اني اتيكم بسلطان مبين ان فرعون على ململ كينن على بالارض يا دوكك اقسم مصر يا سامو قرفن فدا اجي اما ده الله يباشي ملكي ميمكن يا حدا كان الامه دين ده كودنچي ده اريوچي دي يكلله سو متصين الامه دايا ka gani ai me yakon ya dauki kudu da arewa duk cewa daya ne a sai bambanta waja'ala ahlaha shi'a sai sanya mutanen garin suka zama kungiya kungiya party party jama'a jama'a bangare bangare sashi sashi yanki yanki yastad'ifu qa'ifatan minhum yana raunana wani bangare ba a yi da su ba a yi da su ba a kulawa da su ba a kallon menene damuwar su dukkanin abinda suka shiga da kunci ba a damuwa da su ana kashe su ma ba a cewa komai Allah ya sauka koyo an yi janaza a kalla mutum wajen 50 mutum 50 alaji a jiha daya mutum 50 kai tunaninka idan wancan yankin ne ake haka za a zauna lafiya ba za su yadda ba to wai mu ina namu mutanen kuma wallahi duk iya shegen da ake da wulakancin da ake da namu manyan ake yi abinda zai baka mamaki shugaban soja dan wannan yankin ne shugaban yan sanda dan wannan yankin ne shugaban immigration dan wannan yankin ne shugaban custom dan wannan yankin ne shugaban civil defense dan wannan yankin ne shugaban duk wani jami'in tsaro da ka sani director SS na kasa baki daya dan wannan yanki ne dan wannan yanki ne duk wata kujera ta mulki abinda ya shafi harkar tsaro ka kula wanda ke jagorancin ta dan wannan yankin ne amma kuma shi wannan yankin shine aka maida koma baya shi ake kashe al'ummar da ke cikin sa su ake azabtarwa ake ya salam Allah ta'ala ka samu na mafita an mai da ran dan adam tamkar kaza rayuwar kaza rana daya a zo a kashe mutum 50 a gari guda to Allah kai ne Allah muna ƙara kai kukan mu zuwa gare ka Allah ka magance mana wannan matsala Allah ya sauka Fir'auna ya sa bangaranci ya fi da wani bangare ya fi da wani sashi shi kuma ɗayan sashin an raunanar da shi ta yadda yuzabbihu abna'ahum yana yanke mazan waye sahi ne sahu yana kyale matan ka kalle yanzu ya ake ciki cikin waɗannan 50 din da wani abu da aka ma janaza akwai mace daya duk maza ne kuma mun kasa ganewa har wa yau waɗannan matan da aka kashe mazajen su ina suka yo sun yo binni bara zaka gansu da danyen goyo ka gansu da yara kanana suna je su kansu matan da kuruciyar su an jaza musu bara dole gari za su shigo su nemi abin da za su ci an wayi gari yau masu akwai din sun zama su ne in kaɗan talakawan su suka ninka ninkin baninki yau an waye gari su kansu masu duke suna kallon cewa idan sun ci gaba da ciyarwa irin haka to za ta ƙare saboda haka dole ne a ɗau matakin tsuke bakin aljihu saboda me masu buƙatar sun fi masu bayarwan yawa an ninka ninkin baninki barar ta yawaita mabaratan sun yawaita matsalar ƙara kambama take ƙara ruruwa take kuma a wannan yanki namu na arewaci kuma dukkanin jagororin mu arewa sun zuba ido ina al'umma za ta je al'ummar da aka bar mata ne kawai babu maza a zo a kashe maza a yi fasikanci da matan a tozarta su a ci mutuncinsu kuma an zura ido kullin sai waka ake da waƙin cewa akwai masu tallafa musu masu ƙarfin fada a ji a gaya ma duniya sunan su mana
a fito fili a faɗi su waye idan ku ba ku yi hukunta su ku ga al'ummar su ba su yi hukunta su ba ayi shari'a ayi doka duk wanda aka kama da laifi a hukunta shi wannan shine amma wannan cin kashin ya isa haka fa al'umma na zama cikin kaskanci da wulakanci kullun zamfaran ne a'a katsinan ne a'a kadunan ne a'a kebin ne ina ne abun bai shafa ba kuma arewa dai arewa arewa dai arewa arewa dai arewa kullun su wadancan yankunan fa zaune suke lafiya amma sai kaji an zauna an kirkiro wata rundunar tsaro mai zaman kanta kuma an kirkiro wannan rundunar makamai ake ba su ba wani abu ba an kirkiro na amotekun an kirkiro wani menene su ma yarbawa sun kirkiro nasu bayan inyamure yarbawa suka fara sun yi nasu su ma inyamure sun zo sun kirkiro nasu mu kuma malam bahaushe sai kato da gora Allah ya sauka Allah ka fargar da al'ummar nan ta gane ina ka sa gaba Allah ka fargar da su Allah ka sa a su farga tun da wuri kar a yi farga irin ta jeji Allah ya sauka innahu kana min al-mufsidin Allah ya ce lalle Fir'auna yana daga cikin mabarnata yayi ta'addanci Allah ya ce wa nuridu mu kuwa mun yi nufin annamunna mu yi baiwa ala alladhina stud'ifu fil ardi akan waɗannan bayin da aka raunanar a ƙasar Masar waɗanda aka mere su ba bakin komai ba Allah ya ce su muke buƙatar mu ɗaukaka darajarsu wa naj'aluhum a'imma a cikin su muke so mu fitar da jagorori wa naj'aluhum alwarithin kuma muna so su ne za su gaje ƙasar Misr za mu kashe waɗancan mu ba waɗannan wani makina lahum fil ardi muna so mu baiwa banu isra'ila dama cikakkiyar dama a ƙasar misra wa nuriya fir'aun muna so mu nuna wa fir'auna wa hamana da hamana wa junudahuma da yan kanzagin su rundunonin su su biyin minhum ma kanu yahdharuna abinda suke tsoron shi zai faru abinda ba sa son ya faru shine zai faru insha Allah ya ubangiji muna roƙonka wannan yanki na wannan ƙasa Allah ka san an sa masa ido Allah ka san an dabi an addabi yankin arewaci Allah ba komai yasa aka matsa ma yankin ba sai dan addinin ka sai dan musulunci ya ubangiji ka ba mu kariya Allah ka kare mu daga sharrin abokan gaba Allah ka mayar musu da kaidin su a kawunan su ba wani abu bane arewacin nan face musuluncin da ake kallo shine kawai musuluncin dai shine ba a so eh Allah cika lada musulunci ne ba a so shi ake ma saboda kaida duk wanda yazo arewa ko bai yi musulunci ba sai ya yi dabi'a ta musulunci yana so ko baya so in dai arewa kake ko baka yi musulunci ba wallahi sai ka dabi'antu da dabi'a musulunci in ba arewa bai na za ka ga kirista na sayan buta me zai yi da ita in ba arewa ba ina za ka ga anniya za ta shiga bai ta shiga da buta me za ta yi tsarki a can haka suke yi kudancin yau can alhaji suna ba shiga kewaye ne ba sa shiga bai kawai daga tsaye ta buɗa ta kwara ta sa yatsunta sai dai ka ji tsaye da ka san jaka kuma jakar ce alhaji haka suke yi fa amma a arewa in sun zo arewa dolen su za ka ga sun yi shiga ta kamala suna so ko ba sa so to arewacin shi aka sama ido Allah ka ankarar da shugabanninmu Allah ka lura da shugabanninmu Allah ka ganar da jagororinmu su fahimci halin da ake ciki su ɗau matakin da ya dace wallahi matakin ɗaya ne walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab duk in an kama mutum ɗaya da laifi a kashe shi shi kashe shi shine zai zama zaman lafiya tsoron kar a kashe shi sai ya kyale al'umma su huta duk wanda aka kama a ɗau mataki wannan shine kawai mataki wanda yafi dacewa Allah ka sa mana mafita me Allah ce gaba Allah rahama wa awhayna ila ummi musi ana bihi na'am fa idha kibti alayhi fa alqihi fil yawm wa la takhafi wa la tahzani inna raddu ilayki wa ja'iluhu min al
cika lada. Allah ta'ala ce wa auhayna ila ummi Musa. Kaga ana so dama dai a karya lugo na rundunar Fir'auna. Ana so a gwada masa ba zai iya ba. Dan bai isa ba. To ta yaya za a yi a karya lagon Fir'auna? Sai Allah ya ce a za mu bi hanya ta hikima. Cikin hikima za mu karya mulkin nasa. Kuma ma wanda zai karya mulkin ma a gidan nashi yake. Shi zai reni gaskiya ta tashi ta tsone idansa. Anan take Allah ya gaya maka har an haifi Musa. Bayan mahaifiyar Musa ta haifi Musa me ya faru wa auhayna. Allah ce sai muka yi wahayi, wahayi mai suna wahayi. Ba wai a zuciya kawai ta ji ba. Dan aikin da ta aikata yafi karfin riya wa zuciya. Kawai zuciya ta raya miki kaza a'a. Wahayi ne, umarni ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Wahayi aka mata, mala'ika aka aiko ya faɗa mata. Amma ba manzo bace ba kuma annabi ya bace. Wa auhayna ila ummi Musa. Allah ya ce mun yi aike zuwa ga mahaifiyar Musa muka ce da shi ita an ardihi. Ki shayar da wannan yaro naki. Fa idza khifti alayhi. Amma idan kin ji tsoron wani abu zai faru da shi, fa alqihi fil yam, ki jefa shi cikin teku. Ka jefa ba cinyar ba, kafar ba. In kin ji tsoron kada wani abu ya sha ya faru da din wanda zai bakanta miki, to ki jefa shi cikin teku. Allah kenan. Yace wala ta khafi, kar ki ji tsoron rabuwa da wannan yaro. Wala tahzani, karki bakin cikin rabuwa da shi. Inna radduhu ilayki, da a zuciyarta ne ta ji wannan. Allah ce lalle zamu dawo maki da yaron, zamu dawo maki da wannan dan naki, zamu dawo maki da shi. Waja'iluhu minal mursalin, kuma zamu sanya shi ya kasance daga cikin yan sako. Yana daga cikin manzanni. Kawai zuciyarta ce ta raya mata cewa zai zama manzo. Bisa umarnin Allah ne, wahayi ne na Allah subhanahu wataala ya mata. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani inna raduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Wannan aya na daga cikin ayoyin da ke tabbatar da mu'jiza irin ta alqur'ani, balaga da nuna isa irin ta alqur'ani, kwarewa a wajen zance irin na alqur'ani. Wannan ayar na daga ciki a cikin ayoyi aya daya a samu zantuka kunshe a ciki har abubuwa guda takwas, abu takwas kuma aka biyanta su biyu su hudu. Ka samu nawa kenan? Ka samu guda takwas duk a cikin aya daya. A cikin wannan ayar aka samu abinda ake cewa labari. An bada labari, kowa ya ji labari kuma ya fahimci labari. Labari har guda biyu a cikin wannan ayar. An bada umarni, an yi umarnin cewa a yi har wuri biyu. A cikin wannan ayar an hana cewa kar a yi har wuri nawa? Biyu. A cikin wannan ayar an bada bishara, an yi albishir har wuri nawa? Har wuri biyu. Kaga an kada biyu so hudu ya baka takwas. Ina aka samu labaran guda biyu sai aka bude da shi ne wa auhayna, mun yi wahayi. Mun yi wahayi shi da aka ce maka an yi wahayi, labari ake baka ko umarni? Labari ne. Kai ana baka labarin cewa mun yi aike zuwa ga mahaifiyar Musa. Me muka ce da ita an ardihi, ki shayar da shi? To shi ki shayar da shi labari ne ko umarni? Umarni ne aka bata. Aka ce shayar da danki da kika haifa. Kaga mun samu mene? Mun samu labari guda daya, mun samu umarni guda nawa? Guda daya. Muna neman bashin guda guda. Fa idza khifti alayhi, amma idan kin ji tsoron wani abu ya faru da yaron. Idan kin ji tsoron faruwar wani abu, shi wani menene? Hani ne ko umarni ne ko labari? Labari ake bata. Idan kin ji tsoro cewa wani abu zai faru da shi, fa alqihi fil yam, to ki jefa shi a cikin teku. Shi wani fa alqihi, ki jefa, labari ne ko bishara ko umarni? Umarni ne. Kaga mun samu labarai guda biyu, mun samu kuma mene? Umarni guda biyu. Me muke nema yanzu? Muna neman hani guda biyu da kuma bushara guda biyu. Allah ya ce wala takhafi, kar ki ji tsoron yaron nan zai halaka in kin jefa shi a cikin ruwa. Wannan bishara ce ake bata ko umarni ne ko hani ne? Kar ki ji tsoro.
wala tahzani karki bakin ciki me matsayin wannan shi ma hali ne kaga mun samu guda biyun a jere sura me sura busharuri guda biyu bushara ta farko inna radduhu ilayki ranki yayi farri ki samu natsuwa zamu dawo baki da danki shin wannan bushara ce ko ba bushara ba akwai faranta rai bushara ta biyu cikon ta karshen yace wa ja'iluhu min al-mursalin zamu sashi ma ya zama daga cikin manzanni kaga an samu labari guda biyu an samu amari guda biyu an samu nahayu guda biyu an samu kuma bushara guda biyu in ba alqur'ani ba waye sai zo da wannan zancen ai sai qur'ani na daga mu'jiza irin tasa balaga ce ne ta alqur'ani ƙwarewa a cikin alqur'ani in ba Allah waye sai jera wannan an samu khabaran sannan an samu mene amran an samu nahayan an kuma samu mene busharatan duka a cikin aya daya ta kunshi ababe guda takwas kai in ba Allah ba wallahi babu wani sai dai shi babu kowa in baitin Allahu shi kadai dai shine dai kuma wannan ba wahyul ilham ba da kuka ce ba shi bane kawai ta ji a zuciyarta a umarni ne Allah ne ya aiko aka ce a gaya mata kuma aka gaya mata ta yi aiki da abun tana ko jefa yaron nan a cikin teku falta qatahu alu fir'auna sai jama'a fir'auna fadawan fir'auna suka ci karo da yaron nan kaji al-luqta suka tsince shi tsuntuwa me ake kira da al-luqta shine ka riski abu a inda baka sa ran ganin sa ka gane ai da ka je bayan gari sai ka ci karo da yaro to baka sa ran ganin yaro a ina a bayan gari sai ka dauko ka kawo bindi ka ce ka tsunto yaro amma kana fita bayan gari sai ka ci karo da akuya ka gane ai sai ka kamo ta ka dauro ta da igiya ka shigo da ita gari ka ce ka tsunto akuya mun bai jabun yayin a ce ka sato akuya Allah ya sa muna ganewa ba a tsuntuwa a inda ake sa ran za a ga abu dama duk abinda ka ce ka tsunta to a inda ba ka sa ran ganin sa ne wa zai tsammanin ganin mutum a cikin ruwa yaro jinjiri to kawai mun suka ci karo da yaron nan a cikin ruwa me yasa suka dauko shi Allah ya ce mun ba da wannan damar ne liyakuna lahum aduwan wa hazana domin akibar lamarin shi yaron su dai sun dauko shi a matsayin kayan amfani amma mu mun san cewa sun dauko kara da kiya shine dauka mara sani dan ya kasance masu abokin adawa na ƙarshe kuma ya kasance shine dalilin zai jefa su cikin bakin cikin da bai yankewa har duniya ta nade Allah ce kai inna fir'auna lalle fir'auna wa hamana da dan kanzagin sa babban bafadan sannan hamana wa junudahuma da rundunonin su susubin Allah ce kanu khadiina sun kasance masu aikata aikin wauta da ganganci nan ba kuskure bane ba kuskure bane a khadiina masu ganganci ba mukhdiina bane ya kace mukhdiina sune masu kuskure a khadiina la yaakuluhu illa al-khadiun ka gane ai masu wauta da ganganci su fir'auna kenan labarin tsintuwar yaro ya baje gari cewa an tsinci yaro a cikin ruwa to me ya faru ala rahma wa qala timratu fir'auna qurratu aynin li wa laka la taqtulu Allah ta'ala ya ce wa qalat imra'atu fir'aun
lokacin da aka tsunto wannan yaro duk wanda ya leka sai ya ga masha Allah masha Allah shi ko gogon nana ya tile waje guda yana ta dacin rai wai aikin da ya sama ashe aikin bai yi ba kenan ba ya ce duk wanda aka haifa kashe ba ya kai shi wannan har ya zo nan gidan me ya kawo shi gidan to ai shine ake tsoron dama kuma shine yazo kuma dole ma ne yazo ai to idan Allah ya so ya jaraba ka ba haya tsunto ba a kawo gidanka kana ganin tsuntuwa ce a tsunto bam alaji a shigo a tsunto ba a shigo da shi gida ya tashi da Allah ya sauka ana kwanciya ana tunanin wata babban tsuntuwa a kawo hidi ka ji daram Allah ya sauka Allah karka mana haka mu dauka muna tunanin alkhairi ne ashe tsiya ce Allah karka mana haka lokacin da matar Fir'auna ta ga halin da wannan yaron yake ciki wa qalat imra'atu fir'aun Allah ce sai matar Fir'auna ta ce qurratu ainin li walak kaga yaron nan fa zai zama farin ciki a gare ni da kuma kai ma ya shiru cece dai a dai sha'ani to tunda manya ba su ce ko yace za ta ba da umarni tace la taqatuluhu kar ku kashe to kuma ka san maganar matan nan tana da tasiri kaga mata ka bar su kawai sun mori mutum uku mutum uku zuwa hudu sun mori waɗannan mata sun mori mai mulki sun mori hamshakin mai kuɗi ka gane ai sun mori katafaren malami kaga waɗannan ƙwara uku wallahi su ne mata suka mora amma idan je ka kuskure ɗayan ukun nan to billahi azim ga ya ce ya dunƙula hannuna ta jibga ki ba ko wahala Allah ɗaya yana gama ki wannan ko wahala babu Allah ko wahala ko wuya babu ko kuma kawai ya tattakura ya ɗaga hannunsa ya lafta maki saki a takarda a rubuce ba ke ce na sake ki tsini na me zan yi shi ko malami yana ganin kyashin a ce ya saki mata a ce kamar malam wane malam wane wai malam wane wai ya saki mata wai ya sake ta subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar malam wane yake kai kace kuma shi ke mana wa'azi ina ta cewa mu yi haƙuri mu yi haƙuri mu riƙe ni na san cewa abinda mata ta ke bai tuka abinda tashi take yi ba baka sani ba ne ka gane ai ta masa dole ya haƙura mai kuɗi shi ma haka dai yana ganin ƙyashin in ya sake ta wa zai aura talakansa fa yau a waye gari a ce wanda ke mashi wankin mota ya sake mata shi ne kuma ya je aure ta ya ce kai akwai matsala haka ne zai yi ta haƙuri sai saraki alhaji mai mulki kai kafin ka ji an ce mai mulki ɗaya ya sake matarsa talaka dubu ya sake ina ga shi yasa suna da ƙarfin faɗa a ji su yi dole a zura masa ido wani da ya zo ta masa wulaƙancin ta ci mutuncin ta yi sai buɗe mata taga ya ce leƙa ki gani ta leƙa ta ga masu fushi da fushin wasu kowa da makami ana ta ɓatare ana ta ƙaci wannan ya kai ya komo wannan ya kai nan wannan ya komo nan ana ta zaman jiran ya fito ya ce kin ga waɗancan ta ce yi ce billahi la ilaha illa huwa dinni suke jira in yi wani ce a yi kaza dole sai an yi ta ce aikin banza yuni ka gama wannan to idan ka ɗauke ne ɗaya da su ka fita yadda kake ka je masu yadda kake zo mani ka fita ka je masu yadda kake zo mani ka ga yaya za a ce ranka ya daɗe alhaji ya fita sintil wallahi igiya za su nemo Allah da ɗaure shi za su yi Allah ka gane ai kuma he laƙon yayi laƙwas shiru kake ji to mata sun mori waɗannan gidajen in ko ba nan ba to ki ba a hankali malama yanzu kin shaka shi wallahi ba ko wahala
ya saka so 100 ba ma san ya saka ba malami dai ya saki duk duniya sai ta dauka ai malama ne ya raba da matarsa shi yasa da takeici abinda wasu masu da aure malanta suke aure suke hakan bai dace ba akwai masu rigan malanta amma wallahi auren dandano suke yi da sunan malanta malamai ne za a ce da su malami malam wane amma zai yi wahala shekara 10 da mata da ya aura ya saki da ya aura ya saki da ya aura ya saki wadannan aji tsoran Allah to matar Fir'auna ita ta bada umarnin cewa kar ku kashe yaron nan la taqatuluhu tace kar ku kashe shi asa an yanfa'ana muna saran zai amfanar da mu auna takhizahu walada kuma mu yi adaptin din sa kawai ya zama dan mu Allah ya ce sun yi wannan maganar ne wahum la yashkuruna ba sa jin a jikin su yaya yaron zai zama shi kan shi Fir'auna da ya san haka yaron zai zama ba zai bari ba an kashe Dubai ba saboda shi wannan ka gane muhimmanci da matsayin gaskiya wallahi gaskiya babu abin da yake hana ta zuwa inda take Dubai na yara an kashe saboda me kar a samu matsala a samu Musa to amma da Allah ya nufin abin ya faru shi mai kashewan shine ya raye da yaran shi ya rene shi mahaifiyar Musa ta ji abin da ya faru saboda haka wa asbaha fuadu ummi Musa sai zuciyar mahaifiyar Musa ta waye gari farigha ta zama fanko ta zama empty ba abin da ke cikin bacin tunanin danta yaya me zai faru me zai faru amma kuma ga alƙawari tsakanin ta da Allah cewa za a dawo mata da dan to amma kuma gashi gidan mai kashe yayan to yaya za a yi yaya za a yi Allah ce in kadat latubdi bihi kingin iris da ta bayyanar da cewa na tane da kuwa ta ce na tane to da duk shirin ya rushe to amma shirin fa ba zai taba rushe ba domin mai shirin na Allah ne duk abin da Allah ya shirya ba wani ya sai rusa shi shi yasa sai Allah ya daure zuciyar ka ta kan Allah ya ce laula arrabatna ala qalbiha in baicin da muka yi dauri muka daure zuciyarta muka hana ta ce uffan kuma mun yi hakan ne litakuna minal mu'minin dan ta tabbata daga cikin masu imani dan abin da muka faɗa mata din sai ya tabbata tabbatan sa shine zai ƙara mata imani amma duk da haka uwa da ɗa duk da haka uwa da ɗa akwai kauna akwai soyayya wa qalat li ukhtihi Maryamu sai ta ce da ƴar uwarsa Maryamu kowa ya faɗa ogo an ce sunanta Maryam sunanta Maryam to wannan labari ne ko mun ce ya dauke su ya uku ta Haruna ma kana abokin rasau'in ma kana tummuki bagiya uku ta Haruna sai a ce Maryamu ƴar uwar Haruna Haruna Musa a'a to ai tsakanin Musa da Isa tazara fatana da yawa ba ai kadan ba mun kula ai tazara da yawa an yi manzani da yawa a wannan tsakani kowace Maryamu ce ogo amma dai sun ce sunanta Maryama wa qalat li ukutihi qussihi mahaifiyar Musa ta ce da ƴar uwar Musa ki bi sawun yaron nan ki bi baya dan Allah ki je ki sa ido ki ga shin wai shi din ne ko kuwa dai wani ne can suka tsinta shi din ne ko kuwa wani lokacin da yarinya nan ta zo ita ma sai Allah ya sa mata nata tunanin dan Allah ya riga ya shirye komai fa basurat bihi an junub sai ta kula da yaron ta kalli Musa da kyau amma kallo ta gefe irin rara gefen nan ba wanda ke tunanin cewa yaron take kallo wahum la yashurun lokacin take sa ido wa yaron Allah ya ce su mutanen Fir'auna da shi kan shi Fir'auna ba su gane yaron ta biyo ba amma gabanin wannan lokaci an tsinci yaro tunda kawai yaro jinjiri ne jinjiri ko dole ya nemi mahaifiyarsa dan ya sha abin da zai sha na nono ai to kuma an nema an rasa ga mata ana ta tattarawa waɗanda za su shayar da wannan yaro me ya faru ala rahma wa haramna alaihi al-maradi'a min qabl wa qala
ولكن أكثرهم لا يعلمون. الله سكى الخير. الله تعالى يقول وحرمنا عليه المراضع. كاجا المراضع جمع مرضعة. يوم ترونها تذهل كل مرضعة أما أرضعت. مرضعة مشايروا مرضع مشايروا مراضعة ما زو شايروا. الله يقول وحرمنا عليه المراضع من قبل. كتكتا سيمك هنا وموسى كربنون دكان وتمي شايروا. كاجي التحريم بمعنى المنع كينن وانا حرمتو معنى باينا نيكو حرمتي با اينا نيكو ميني حناوا نا ايشي يارو ليك انقني نا ما يكي وان لوكتي نا حرمتي اشي كذا حرم مو فانيش عبون مك حنا شكر بان نونم وطعامة كوة تيتي انا تكاو وما لم يأكل سكتي دا قوانا تكوس قوانا تكوس عليجي kwana takwas ana ta kayya kayya kwana takwas duk bai ci komai ba kawai in ya tsunsa ne san ya a haya baki kwara biyu su yake ta tsotsa ya tsun daya na bashi nono daya na bashi ruwa eh eh Allah ga wata malam kai malami akwai shirye shiri kuma wallahi suka ce haka ga kamar kamar ba haka ba kuma yake ga hakan ne Allah rahama eh now Allah yace lokacin da ita wannan yar uwa Musa ta ga halin da ake ciki fa qalat sai ta ce da su hal adullukum shin ko kuna da bukata in nuna muku ala ahli bait kuna su nuna muku mutane a wani gida gida kuma na musamman wadanda su wannan gidan sun kware wajen kafala yakfulunahu lakum za su rena muku yaran nan za su bashi dukkanin kula ta musamman wahum lahu nasihuna kuma za su kyautata abinda za a basu ba za su yi algushi ba ba za su yi algushi ba ba za su tauye ba za su bashi haƙin da ya kamata su bashi na kula da kulawa da kuma gyara na tarbiyya da tashin zai tashi yaro lafiyayyen yaro mutumin kirki taji yarinya kankanuwa da hikima da basira ba kuma a ce ta ce haka ba fa kawai Allah da yayi ta ne yasa ta tayi wannan magana hakan kuwa tana fada suka ce eko haka muke bukata gaske dama yaran nan mun rasa ya za a yi ana kau kiran mahaifiyar na zuwa shikenan ana bata kawai yaro ya ji kanshin uwarsa kawai sai ya tafi eh gaji shiru ka san kukan yaro akwai naci akwai cin rai kukan yaro akwai cin rai shi yasa ita rayuwar nan ka ganta kawai malan rayuwa da karanta da Allah ya ce maka laqad khalaqnal insana fi kabadin wallahi da gaske Allah yake yi kawai cikin wahala kai dan adam aka yi ka hutun dan kankani ne to ai tunda ka zo duniya a wahalce ka zo ai kafar da ka biyo ka zo kafi karfin kafar Allah ne kawai ya sa yadda za a yi ka fito wurin bayan ka sha bakar wuya ka zo kana zuwa da kuka ka fara ihu kayya kayya idan ka ci kana so baka san yadda zaka kace kana so yadda kai ta kuka ana nan har ka zo ka fara yaya za a yi ana bukatar a koyi zama a ta daga zaune a bingire a fadi kundum daga nan a fara rarrafe a buge baki a fara tashi ana tata ana menene ana tata ta a fada a buge lebe ayi menene ana haka ana haka ana haka har ka zo ka girma ka fara zama wani dan matashi kana ganin cewa kai iyane yane shikenan yanzu ba ruwanka da kowa kawai shikenan kai duk abin da ka samu kawai kanka ka sani kana can waje masu indomie da kwai kullun aikin ka ka taje su maka shafa mata bakin mai baka da aiki ran nan kwatsau he kaga wata ejje yarinya kana so to shikenan duk kudin da kake dan abin nan an zama 50-50 in ba sa'a ba amma ba ai 70-30 ba alaji kana kai mata 70 kai kana rike 30 alaji to tunda ganin wahala ta fara hawanka ka fara wahala kenan in Allah ya taimake ka bugu dai ka dauka in kuma kai sa'a ba ka tura mota ta tashi ta bade ka da hayaki ka gama zubin kuma a dashin ta rushe baka kwasa ba alaji ka gama zubi he ka gama zubin kakkab a ce an rusa a dashin ce to ina kwasan ka to
wani ya kwashi ka gane to ana nan kuma sai ka zo Allah ya taimake ka kai aure wahala dai ka fara kenan dan in ka fara bacci har garin Allah ya waye kana bacci ran nan kwam ka fara baccin ka kawai ka ji an tashe ka sai ka dauko wata gangara ka gangaro ga kanin kawai ka zama dangwata ana ta majiniya kawai sai ka ji ta tashe ka dalliti da ka daga ta ce ka tsara kanin yau fitsari kun billahi azim dole ka tashi ka raka ta fitsari kaga daga nan wahala ta fara zuwa an fara wahala wallahi na ga haka kawai za ta tashe ka kana baccin ka wai ka raka ta yau fitsari ana nan kwanci tashi kwanci tashi alaji he yaro yazo wallahi ya hana ku bacci bai da kuka iya to wai ina hutu a rayuwa ne tunda ka fara wayo a matsayin ka na kai gidan boko ka taso naziri aka kai ka primary secondary ka gama jami'a shin ina dadi a ciki duba wahala bace kana ƙare jami'a me kake nema aiki in ka samu aikin nan alal akalli ana buƙatar duk ranar duniya ka tashi tun daga uwar safiya tun daga karfe 6 na safe kai wanka kai komai kafin 7 ka shirya kai komai ka tafi wajen aiki kila haka ne idan ka tafi wajen aiki kai da dawowa sai karfe 4 da wani abu yaushe ka dawo ka huta an tashi an kimtsa yara an yi kayya kayya yara sun tafi makaranta kai kuma ka tafi wajen aiki kila ma kai zaka kwashe su a mashin ko a mota ka kai su sannan ka tafi wajen aiki ina hutu anan haka fa zaka yi tai haka shekara 75 zuwa 80 amma to kai a kai dan kasuwa ne shikenan yanzu ka taso tun kana dan kankani kana zuwa shago har ta kai ga kayi wayo an bude maka naka shagon kai ma tun da safin ka tafi kasuwa in ka ka dawo sai dare da dare za a je a dan yi zumunci a dan gaida suwa da suwa ne haka zaka yi tai haka mutu fa wai ina hutun wallahi dan adam bai da wani hutu ina ga maka bai da shi kawai hutu da gidan hutu na cin lahiran Allah kai mu da imani Allah ka kai mu da imani annabi Musa Allah ya jarabce shi ya ki karban nonon kowace mace yana ta tsandare ihu wannan na zuwa ya karbi nata dama nashi ne ita ma dama nata ne Allah ce faradadnahu ila ummihi sai muka mayar da Musa zuwa ga mahaifiyarsa mun masa hakan ne kai ta qarra ainuha dan idan ta yayi fari dan ta ji dadi wala tahzan kar ta yi bakin ciki walita'lam kuma dan ita mahaifiyar Musa ta gane cewa anna wa'adallahi haqqun lalle alƙawarin da Allah ya alƙawarta alƙawari ne na gaskiya walakinna aktharuhum la ya'lamun sai dai mafi yawan mutane ba su da ilimin gane haka na'am me ya faru Allah rahama walamma balaga ashadahu wastawi atainahu hukman wa ilma na'am wa kadhalika najzil muhsinin wa dakala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulaini yaqtatilani ala min shiyatihi wa ala min adui haka fastaghathahu alladhi min shiyatihi ala alladhi min adui fa wakarahu musi wa qari alayhi na'am qala hadha min amali shaytan na'am innahu aduwwun mudillun mubin qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li na'am faghfara laka innahu huwal ghafurur rahim ni yace qala rabbi bima Allah shi biya amin kaga qur'ani gwani hikima yanzu aka haifi yaran gashi har ya girma eh kamar yadda ka san kana kallon film gaban ka za a haifi yaro ina kwanya kwanya kawai ana dan gudu ana gudu kaga ya zama zabegegen kato eh har ya ci gaba da hudaya menene kawai ya girma ya zama gwarzo har ma ya kare rayuwarsa kaga ya mutu a gaban ka
to wancan shiri ne wannan kuma gaske ne wancan shiri ne wannan kuma da gaske ne Musa har ya girma ya zama mutum walam ma balagha ashuddahu lokacin da Musa ya kai matuƙar ƙarfin sa wastawa ya daidaita ya zama namiji mai suna namiji tun daga shekara 18 zuwa abin da ya kai 30 har 33 zaka samu mutum ya dire ne alaji Allah ya ce a wani lokacin atainahu hukuman wa ilma sai muka bashi hukunci da ilimi wa kazalika yadda kaji hakan nan najzil muhsinin haka muke saka ma masu kyautatawa Musa ya zama babban mutum gashi har ya zama wani wada khalal madina ga annabi Musa inda aka tsunto jiya a cikin kwando yau kuma gashi ya shigo birnin ya shigo wani gari a cikin garin Misra amma wani yani ko wani hali ya shigo garin Allah ce ala hini ghaflatin min ahliha lokacin da ya shiga mutanen garin sun gafala in ma dai ana can ana hudar kasuwanci ko ana ana kailula ana dan bacci irin na rana yana shiga fawajada fiha sai ya ci karo a cikin wannan garin da rajulaini rajulani rajulaini qala rajulani eh rajulaini maf'uli ne shi yasa aka masa nasaba bil ya'i annahuma sunna fawajada fiha rajulaini sai ya samu wasu mazaje guda biyu a cikin wannan gari ya qatatilani suna ta fada wannan na yakar wannan na yakar wannan kayya rima rima hadha min shi'atihi wannan na daga shi'ar Musa wa hadha min aduwihi wannan kuma na daga cikin makiyansa ashe ta bayyana karar an gane ina Musa yasa gaba tunda har ya gane dan bangaren sa da wanda ba nashi ba to kaga ta fito zahiri ke to amma duk yadda ta baci duk yadda ake ganin kayya mutun ya taso babban gida ba yadda aka iya sai ta abubuwan sa ana ji ana gani ayi ta zura ido fastagathahu alladhi min shi'atihi Allah ce sai wannan na bangaren Musa ya nemi taimakon Musa ala alladhi min aduwwi akan wannan da yake makiyinsa Musa kuwa ba daga baya ba fa wakazahu Musa nan take da Musa ya kokarin raba fadan yaga abin kamar zai zama banna zai zama wasa da wargi sai sa tafi Musa ya masa kub dai faqada alaihi ya kashe shi kawai alaji daga raban fada sai mutuwa kaga akwai matsala Musa ya kashe abokin fada na wancan kaga fada ya rabu kal Musa na butsar baki yace ta ikon Allah haka kuma tazo mana yace hadha min amali shaytan wannan fa na daga cikin irin aikin da shedan yake jazawa mutun yayi innahu lalle shi shedan aduwun makiyin mutun ne mudillun mai batar da mutun ne mubinu kuma abbayene ki abun ba boye ba nan take Musa ya koma zuwa ga Allah dan ya san dokar Allah ya ga maka ayatina hukuman wa ilma qala rabbi yace ya ubangiji na Allah inni zalamtu nafsi Allah lalle ni fa na zalunci kaina ta hanyar kashe ran da bata kashe wani ba faghfirli Allah kaman gafara nan take faghfara lahu Allah ya masa gafara amma yau kuma kashewa ake kawai ran damali kashewa ake ba kakkautawa ba dagi ba sassautawa a kashe mutum 50 a lokaci guda a rana guda kai Allah ya sauka gari guda zuwa kashe mutum 50 kuma ana maganar waɗannan bayan Allah yadda suka kwashi aƙalla wajen awa 7 suna cin karansu ba babbaka ba wai dare suke bi ba yanzu da rana kata da rana kata an ce sun shigo ne wajen ƙarfe 6 na safe zuwa 7 na safiya suka fara ta'addancin su alaji har ƙarfe 12 rana suna aikata masha babu wanda ya ce uffan an kai report din an kai koken an yi menene shiru sai can daga baya da daɗewa shi wani jirgi ya zo ya shawagi shi ma jirgin da ya zo an ce bai iya yin komai ba da ma jirgi ba a ce harba baya harba ne mugun kana nan gindinka fa mugayen suna nan cikin jami'an fa
shin wai in tambaya galibin ɗan ta'addan nan in an kashe su zaka ga uniform na soja jikin su kaki na soja da takalma irin na soja shin wai sojojin ne suke kashewa su sa kayan ai idan sojoji suka kashe suka sa kayan ya kamata a ga sojojin da aka kashe ai a ina ake samun uniform din ina suke samun kakin ina suke samun takalman ina suke samun makaman abinci ka dai Allah ka sa mana mafita sai ana maganar kiyasin cewa ita jihar Zamfara dukkaninta ana kiyasi da hasashen cewa ƴan ta'addan da ke cikin Zamfara sun kai 30,000 kiyasi sun kai mene sun kai 30,000 to jami'an tsaron da ke kula da tsaro a jihar fa yake ce su 10,000 ne yanzu kuma za a ƙara 6,000 su tallafa ma waɗancan 10,000 kaga 10,016 kenan har yanzu sannan cikin waɗannan 10,016 ka ɗauka 10,016 kowane zai ba da kula shin kowa za a ba makami idan ake yan sanda guda 10 sun fita sauran duk ba zaune suke ba hannu rabbana wasu ake ba bindiga fa kai Allah ka sa mana mafita Allah ka yayi mana Allah ka sassauta mana Allah ka jaraba mu Allah muna ganin jarabawa Allah ka ba mu ikoncin jarabawa kisan rai ya zama kawai rayuwa ba komai ba yanzu a kashe kawai shikenan kawai sai dai a bada labarin cewa an kashe kaza kuma dukkanin waɗannan da ake kashe wannan babu wani mai galihu daga ciki babu talakawa ne ƴaƴan talakawa wallahi ƴan uwa mu tashi tsaye mu dage da addu'a mu kuma ƙara gyara halayenmu don abin akwai fitina akwai fitina Allah kaɗai ya san abinda Allah kaɗai ya san abinda za mu tunkara nan gaba Allah kaɗai ya sani idan ka kalli ta wani bangaren sai ka kalli ta wani bangaren akwai iya shege lokacin da Obasanjo ya yi shugaban kasa ya kwashi kudi mai suna kudi ya bai wa ƴan uwansa Yarbawa suka yi noman rogo aka rika fitar da rogon kasashen waje haka ne ko ba haka ba suka samu kudi manya-manyan kudade shi kuma wannan da ya zo sai ya kwashi kudin ya ce a zo a noma masara da shinkafa da alkama shin an ware kudin ko ba a ware ba suwa suka cinye kudin manyan arewan saboda me yake hange yana hangen cewa kayya kayya kullum ana kallon yan arewa shi ma zaune sun ke cinye fetirin in an haƙo fetir an yi abin nan fetir shi ke rike da ƙasan arewa ba su da komai kawai ci kawai suka iya aka ware kudi maƙudan kudi aka bada cewa zo a yi noma a ƙara inganta noma a rike noman wallahi billahi an fitar da kudin an kuma bada kudin amma an samu wasu azzalime mugaye sun cinye Allah ya isa da suka zo sun raba abun ga matansu da ƴaƴansu da jikokinsu da yaransu su suka ba kudin idan ku kun zo kun cike application din kun cike form din a banza lokaci kawai za ku je a bata muku lokaci ku biya kudi ku cike cewa za a baku bashin naira kaza za ku noma kaza a karen iska za ku ji kudin an fitar da su sun ba matansu da ƴaƴansu Allah ya sauwaka yanzu kudin da aka ware aka ce a yi noman da an yi noman wallahi ba mu samun kama a wannan yanayin to amma ba a yi ba da aka ware kudin sai manyan ƙasa suka cinye kudin kuma abinda muke gani laifin wancan ai ya san waɗanda ya ba laifinsa kenan ya san waɗanda ya ba ya kira su ya hukunta su kwana-kwana nake ji a wata ƙasa an kori wasu ma'aikata manya-manyan ma'aikata an kore su daga aiki daga ciki har da minista na ƙodago ya ci kuɗin tallafin corona to nan ba tallafin corona ba alhaji tallafin makamai kuɗin makamai ake ci
Allah ya sauka. Allah ka sa mu na mafita. Annabi Musa rai daya kashi amma yayin da dama. Yayin da dama. Yace Allah ka gafarta mani Allah ce fa gafara la. Eh fa gafara la nan take Allah ya masa gafara. Innahu huwal ghafurur rahim lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Shin Musa yayi kisan kai ko bai yi ba? Da yayi ya roki gafara ko bai roka ba? Shin Allah ya masa ko bai masa ba? To kaga babu hujja da zaka ga mai cewa ranar kiyama za a tinkari Musa da niyyar neman ceto. Yace bazan iya ba saboda nayi kisan kai. Ban san ya Allah zai yi da ni ba. Allah bai ga masa ya masa afuwa ba tun a duniya. Shin Allah na tada alƙawari? Allah ya yafe ma Musa. Ya yafe masa. Allah baya bin shi bashin wannan ran da ya kashe, baya bi kwata kwata. Saka batun zaka je ka nemi Musa ka nemi ceto, kai ma ka san wanda zaka nemi, me haɗa ka da Musa ne wai? Kawai dan ba ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai annabi Muhammadun dai shine naka kana so ko baka so, shi aka turo ma. Ba ka da alaka da Musa ai. Ai Musa su Fir'aun ne za su yi arba da shi. Su Hamana su Karuna. Allah sa muna ganewa. Wallahi ba za a hada ka da ba za ka tashi ma ka ga Musa ba. Kowa za a kira ta yawma da kullu unasin bi imamihim, wanda aka tura ma karkashin tutar sa zaka tashi. Wani ka je neman Musa ko ka je ya bayanin ceto yace ba ceto, ya ka je wajen Isa ya bayanin ceto yace ba ceto, aje wajen Adamu Adamu ya ci bushiya, aje wajen Nuhu Nuhu yace yayi roko an kashe arna. To kai arna ne kace Allah ya kashe? Saboda Allah kai dan uwa, in zaka yi imani kai aiki kawai, kai imani kai aiki, kai tashi kai aiki, aikin ne shine zai cece ka kawai. Duk wannan labaran to ka aje ka zo ka kalli me Allah ke gaya maka. Allah ya sauka. Allah ka sa mana mafita. Qala rabbi bima an'amta alai. Annabi Musa ya ce ya ubangiji na Allah, saboda wannan ni'ima da ka mani ashe ina da karfi haka. Yace aiko na gode, amma daga yau fallan akuna zahiran lil mujrimin, da dai rana ba zan taba zama mataimakin miyagun bayi ba, inda mugun mutune ba zan taba gaza masa ba. Abinda Musa ya faɗa kenan, ya kuma sha alwashin haka. To amma in ka kula a cikin maganar sababu insha Allah, tunda ko bai sa insha Allah ba, kai ka san dole a samu jarabawa. Kuma ma bai sa insha Allah ba, Allah ya kawo jaraba, me ya faru a rahama? In turidu illa an takuna jabbaran bil ardh wa ma turidu an takuna min al muslimin. Allah ya cika lada. Fa asbaha fil madina, sai Musa ya waye gari a garin Misra, khaifan a tsorace, ya tarakkabu yana zaman jiran me zai biyo baya, saboda ya kashe ya kuma san Fir'auna na nan, sai ya sa ido. Za a sa binciken kokof a gano wane ne ya kashe wannan. Fa imana fa idhal ladhi istansarahu bil amsi kwatsam, sai ga wannan da ya taimake ya nemi taimakon sa jiya. Yastasrikhu, yana ta kururuwa, ya Musa ka taimaka mani yau ma, ya Musa dan Allah ka kawo dauki da agaji. Kaga an samu jarabawa. Ko ba komai dai wanda gaban shi kai laifi ji, in ka ƙara ganin shi sai gaban ka ya faɗi. Ai in so na zama samu, in kai laifi gaban mutum ya ganka, to ka ku ƙara haduwa. Eh ka ku ƙara haduwa dan kan ma a samu aka siyo ta ne cewa ne ni ga ya can. To kwatsam kuma yau sai ya ƙara ganin wannan na jiyan, kuma akan aikin da ya gan shi na ji shine yake yi yau ma. Kuma Musa ce makamani, Musa ce makamani, Musa ce makamani, yace to ba yadda aka iya, amma dai abin akwai matsala.
kafin in maka gaske magana dole in ja kunnan ka dole ne in maka nasiha kale lahu musa musa yace da wannan bawan Allah kai innaka lagawiyyun mubin kai halakai kai dai halakake ne kawai in bai cin halakake wa yake fada ji kuma ya fada yau jiye jiye nan an yi fada kuma yau ma ana fada eh kai wani irin mutum ne ina jin kake kana da damuwa kana da matsala musa na cikin zafin ran nan yace kai ya dai kamata dai a dai abin da ya zaburo ya yunkuro falan ma ana arada an ya budi shabil ladhi huwa aduwwul lahumma lokacin da musa ya kawo rida ya cafki wancan abokin fadan wancan mugun makiyin nasu shi kuma wannan da aka ce da shi baka jin magana sai ya sha jinjikin sa sai ya furi ta he tsalle kuma gefe yana kuma da gefe kala yace ya musa yace ya kai musa a turidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi abu ya kai haka jiya ka kashe yau ma so kake ni ma ka kashe ni ce kayya asha eh aiki ya tashi a turidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi kana so ni ma ka kashe ni kamar yadda ka kashe rai jiya to kaga shi wannan abokin fadan yaji kaga me ya kamata sai ya falla da gudu tunda wannan shine mai kisan kenan akwai yiwuwar cewa shi din akai ni dubun ƙara kashewa yau ma yace na kula Musa tsakani Allah ba gyara kake ne wai har haka ake rabon fada kawai daga rabon fada ka zo kai ta fuskan mutum ina laifin kai nasiha in turidu an illa an takuna jabbaran fil ardi ba kame kake ne bi ba face kana so ka zama makan gari wanda ba wanda yake sai saka abin kasan nan ce kuma wallahi Musa ma turidu an takuna min al muslimin inni ina ganin baka nufin ka zama daga cikin masu gyara ai ba haka ake gyara ba ba haka ake gyara ba ba a gyara da haka kaga ta kwabe duka abinda aka binne ya fito fili duk an gama koye koyen eh an gama mene an gama koye koyen an fito fili ai amarya ce tana ta kukan amarya bata so a ga fuskar ta bata so a ga kayya kayya kyale ta kana nan ka ganta da ciki riidi tana ta yau da shi kana nan ka ganta da jaye da yaron ta a hannu duk abin da ake koye zai fito fili wallahi ka gane ai abin da ake koyin duka ya fito fili sarahatan kowa ya gani to me ya faru idan Allah ta'ala ya kai mu gobe za mu ji insha Allah sadaqa Allahu alazim abin da makaranta ya zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ku asubuta Allah ya ba su lafiya masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka mana sila zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani yan kasuwar mu marasa jari Allah ka ba su jari masu jari hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara musu yan kasuwa wanda suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah ƙara musu ɗan kuwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abin da za su biya waɗanda suke biya Allah ta'ala ka sa a biya su wannan wata da muke cikin Ramadan Allah ta'ala ka karɓa mana ibadoji da muke yi Allah ka ƙarfafi guyawunmu Allah ka buɗo mana kofofin alkhairi ka sauƙaƙa mana da zamu yi wannan ibada cikin sauƙi mu karanci salatu annabi tare da istighfari mahdura fatiha abin da muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana